Tofa ta bayyana, ashe karuwanci ne ya kawo jaruma Hadiza Gabon zuwa ƙasar Najeriya. Asiri ya tono. Masu saurare ya gyara zama domin jin yadda wannan sirri ya bayyana a fili na yadda ya zamanto cewa jaruma Hadiza Gabon ashe karuwanci ne ya kawo ta ƙasar Najeriya ba wani abu ta shigo yi ba. Masu sauraron mu gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi, kamar yadda za ku je Datti Asalafi ya tona wa jaruma Hadiza Gabon asiri na abin da ba ku sani ba, inda ya ƙara bayyana cewa ita karuwa ce kuma 'yar maɗigo, ma'ana 'yan lesbian ce. Gyara zama dai ku ji sirrikan da ya bayyana akan jaruma Hadiza Gabon ɗin. Kafin mu tsinduma cikin kama ku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu a kodayaushe da zarar mu ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Ba sauraron mu, kamar yadda kuka sani dai jaruma Hadiza Gabon jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma jaruma ce wadda ta yi shura aka santa a duniya. Sai dai kuma a kwanakin da suka wuce, ko mu ce satukan da suka wuce, rigima ta ɓarke tsakanin jaruma Hadiza Gabon ɗin da jarumin nan da kuka fi sani da Auwal West Iro a cikin shirin nan na Izza So. Rigimar ta faru ne kamar yadda kuka sani akan wata magana da na habaici, ko mu ce shagube, da jaruma Hadiza Gabon ɗin ta yi wa Sa'alanu da Sa'adim Izango, kuma kasancewar su manya ne a masana'antar Kannywood ɗin. Hakan ta sa jarumi Auwal West yake ganin bai kamata jaruma Hadiza Gabon ɗin ta yi rashin kunya ga waɗannan manya ba, tunda ita a ƙarƙashin su ta zo ta ɗaukaka. Wannan ce ta sanya Auwal West ɗin ya yi bidiyo har da ɗuɗɗurawa jaruma Hadiza Gabon ɗin ashar. Ita kuma babu wata ta sa aka kama jarumi Auwal West, inda aka matse shi har sai da ya fito ya wa kansa da kansa ƙazafi ya yi wa Hadiza Gabon ɗin, ya ce ƙarya yake da abin da ya faɗa, kuma duniya ta gani, kowa yana maganar cewa babu shakka tirsasa shi aka yi, a yanda kowa yake faɗar ra'ayinsa kenan. Sai gashi Datti Asalafi ya tona wa jaruma Hadiza Gabon ɗin asiri, inda yake cewa baƙuwar haure ce, 'yar cirani, ba 'yan Najeriya ba ce. Karuwanci ne ya kawo ta, yanzu ta yi tasirin da har za ta iya sawa a kulle ɗan ƙasa. Allah sarki, mutane da yawa suna son su yi faɗa da karuwai, musamman waɗannan artificial karuwai na zamani, amma ba su san yadda za su yi ba domin su tsallake tarkonsu. Waɗannan karuwai da kuke gani jama'a, musamman waɗanda suke shirin fim, suna da alaƙa da lalata da manya 'yan siyasa da manyan sarakuna. Waya kawai za ta ɗaga ta kira gwamnan garinku ta ce ina so a wulaƙanta min wane, shikenan an gama, ba za ka kwana a gida ba. Kaga kenan wannan magana da Datti Asalafi yake magana cewa jaruma Hadiza Gabon baƙuwar haure ce. Kamar yadda kuka sani, jaruma Hadiza Gabon ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce ba, ta zo daga Gabon ne, daga wata ƙasar ta tsallako cikin Najeriya. Inda Datti Asalafi ya ce ba wani abu ne ya tsallako da jaruma Hadiza Gabon ɗin ba ta shigo cikin ƙasar Najeriya face karuwanci, saboda ba wai asali kasuwanci ne shigo da jaruma Hadiza Gabon cikin ƙasar Najeriya sannan ta ga fim ta fara yinsa ba. A yanda Datti Asalafi yake nunawa kenan, ta shigo ne sabgoginta na karuwanci ya shigo da ita har ta samu ta fada cikin masana'antar Kannywood. Jaruma Hadiza Gabon, Datti Asalafi ya farke mata laya, inda ya kira ta da suna ma karuwa, inda a sama kamar yadda ya faɗa ya ce faɗa da karuwai da 'yan luwaɗi sai an shirya. Wata guzumar karuwa kuma 'yar maɗigo a masana'antar shirya fina-finai ta sa an kama wani abokin sana'arta bayan ya zage ta, yanzu haka yana ƙulle, amma ita karuwar ta rufe layukan wayoyinta.
Kaga kenan a wancan sentence ɗin da yake faɗa ko mu ce layin da yake faɗa ya ce wata guzumar karuwa kuma 'yar maɗigo. Kun ga anan abu biyu kenan. Guzumar karuwa kuma sannan 'yar maɗigo. Kaga kenan ya kuma tona wani asiri na cewa jaruma Hadiza Gaban tana yin lesbian. Shi ake nufi da maɗigo. Kamar yadda muka sani dai yanzu duniya ta yi lalacewar da wato mace za ta nemi 'yar uwarta mace, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wato maɗigo kenan. Wannan abin da Datti As-Salafi ya ƙara da cewa jaruma Hadiza Gaban bayan karuwanci da take yi akwai maɗigo. Babu shakka wannan maganganu ne waɗanda jama'a da dama suka yi ca a kansu na yadda Datti As-Salafi ya bayyana waɗannan abubuwa. Datti As-Salafi ya ce, tabbas nima Datti As-Salafi na kalli bidiyon da abokin sana'arta ya ɗura mata manyan zagi har da kalaman batsa ya jefe ta da su saboda ta taɓa mai gidansu wanda shi ne ya fara saka ta a shirin fim. Tun ma bata iya wato Hausa ba kafin ta zo ta waye ta ci amanar mai gidan nata. A nan abin da Datti As-Salafi yake nunawa shine shi wato jarumi Auwal West ya fito da wato abubuwa da zai kare shi su Ali Nuhu wato mai gidansa wanda ya fara sata a fim kuma tun kafin ta iya Hausa. Kun ga kenan da jaruma Hadiza Gaban ta tsallako ta zo ƙasar Najeriya da can bata iya Hausa ba. Datti As-Salafi ya ce duk masu faɗa aji a cikin gwamnati yawanci abokan hulɗar karuwai ne da suke fim. Kuma karuwan sun wato mallaki wasu hotuna da bidiyoyi na sirrin waɗanda suka riƙe a matsayin mukullin da suke juya shugabannin. A kowane lokaci suna tatsar kuɗi daga gare su kuma karuwan suna sa wato su yi abu ko ba don Allah ba saboda tsoron kada su fitar da sirrinsu bi ma'ana na waɗancan hotuna da suka ɗauke su. Mun sani da cewa ba yau ne farau ba, kawai sai dai ka ji yarinya ta kira ka ta gaya maka cewa ai akwai hotuna da bidiyo ko ma direct ta tura maka ta gaya maka idan baka bata miliyan kaza ba ko baka bata 100,000 kaza ba to fa za ta saki wannan hotunan duniya ta gani. To kaga kenan duk wanda yake son mutuncinsa kada ya zube, musamman ma wanda aka san shi a duniya, dole ya fito da kuɗaɗen nan ya bata. Kuma dama ba yau aka fara wato maganganu irin waɗannan akan jaruma Hadiza Gaban ba, inda jama'a da dama suka ringa wato faɗar ra'ayinsu a dangane da lokacin da jaruma Hadiza Gaban ta gina wannan masallaci, wato har aka zo ana yaɗa wannan masallaci da jaruma Hadiza Gaban ɗin ta gina. Babu shakka masallaci ne babba ta gina, sai dai ita jaruma Hadiza Gaban ɗin da ta gina wannan masallaci ko sau ɗaya ba ta bayyana cewa tana gina masallaci ba, kuma ko a shafinta ba ta yi postin ɗin cewa tana gina masallaci ba. Sai dai wani wanda yake so wato a san cewa ta yi abin bajinta ba don son ranta ba ya ɗauko ya bayyana wannan abu. Shi kenan aka fara zagi ga jaruma Hadiza Gaban ana cewa wannan masallaci da ta gina na banza ne domin ta hanyar karuwanci ta samu wannan kuɗi ta gina. Abin da mutane suka fara bayyanawa kenan. A lokacin wasu suka fara bayyana cewa ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa wani babba bidiyo har ta ce sai ya bata kuɗaɗe, a yanda wato suke bayyanawa kenan. Sai gashi Datti As-Salafi ya fito da waɗannan kalamai waɗanda wato suke nuni da cewa tabbas waɗancan maganganu da wato mutane suke yi gaskiya ne. To masu saurare me za ku ce a dangane da wannan rahoto da muka kawo muku na yadda Datti As-Salafi ya bayyana cewa tabbas jaruma Hadiza Gaban karuwa ce kuma ba wani abu ne ya shigo da ita a ƙasar Najeriya ba illa karuwanci.
Sai dai kuma mun kawo muku rahoton yadda wani masoyin jaruma Hadiza Gabon ɗin ya yi wani audio ya turo da shi yake challenging ko kuma mu ce yake wato ƙalubalantar shi Datti As-Salafi, inda yake cewa sam ba malami ne shi ba. Sam Datti As-Salafi ba malami ba ne ba. A kalaman da yake yi ba shi da hujja ko ɗaya da zai ce jaruma Hadiza Gabon karuwa ce. Idan tana karuwancin, shin yana da hujjar da zai taɓa nunawa ya ce gashi tana karuwancin? Jama'a da dama sun goyi bayan wancan mutumi wanda ya kare jaruma Hadiza Gabon, sai dai wasu kuma sun goyi bayan wato Datti As-Salafi. A nan masu sauraron mu, shin me ra'ayinku a dangane da wannan fafatawa tsakanin Datti As-Salafi na bayyana sirrika na Hadiza Gabon da wancan shi ko masoyi nata da ya fito ya kare ta ya ce ƙarya ne jaruma Hadiza Gabon ba karuwa ba ce? Muna jiran jin ra'ayinku akan wannan batu da muka tattauna masu sauraron mu. Idan za ku yi comment, wato muna so mu ji hujjoji